Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. A yau za mu yi withdrawal a cikin Simbat Network. Kamar yadda kuka sani, a kwanaki na kawo muku wannan Simbat Network ɗin kuma na nuna muku yadda ake KYC. Still ma yanzu idan baka yi rijista ba, lokaci bai ƙure ba, kuma za ka iya rijista ka fara. Sannan idan ka duba profile ɗina na YouTube za ka ga bidiyon da ake KYC, duk wani bayanai da ake ya kamata ka sani ciki. Idan ka duba wannan bidiyon za ka gani. So a kwanaki sun tura masu jama'a da dama KYC, kuma duk mun je mun yi KYC, kuma wasu sun yi approving, tun wa'in su samu approving. Kamar idan muka dawo wannan profile za mu danna KYC verification, kamar da kuke gani ga approving ɗinmu nan na wanda muka yi a baya, kuma sun yi mana approving ɗin KYC. So yanzu sun ba mu damar wani kaso daga cikin wannan token ɗin namu wanda za mu iya tura shi cikin wallet, kuma a yanzu haka za mu iya sayar da shi. Yanzu idan muka dawo wannan ɓangaren wallet, kun ga gashi nan za mu iya transfer. Dama sun riga sun buɗe tun kwanaki, so damar ci ba su bayar ba. So ni ina da wannan toka ɗin akalla kusan 49,000, wanda yanzu sun bani damar zan iya cire 2,461.5 ne nake gani suka bani dama. Sannan kuma wannan withdrawal ɗin zai rufe nan da kwana 4 idan baka yi ba, zai je ya rufe. Saboda haka idan kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi rijista kuma suka yi aiki tukuru a ciki, sannan kuma suka yi KYC suka karɓi KYC su, to wannan bidiyo ka biyo ni in nuna maka da zaka cire wannan in silalla naka domin ka kai su a wallet kenan. Ta yadda yanzu za mu yi a cikin wannan bidiyo, kuma idan baka fara ba za ka iya duba description ɗin wannan bidiyo, za a je muku link ɗin za ku yi rijista da shi, sai kuma ku fara. Insha Allah kowa zai samu alkhairi a cikin wannan Simbat Network ɗin. Yanzu za mu yi withdrawal, za mu dawo a nan ɓangaren wallet, sai mu taɓa ɓangaren transfer. So ga wallet nan mun riga mun yi saving ɗinta, ya danganta idan muka yi saving ba za ka iya zuwa ka ɗauko wallet. Ta yadda yanzu misali za mu je cikin Bitget wallet, za mu ɗauko wallet. Ina Bitget gashi nan, za mu shiga cikin mu ɗauko wallet address na BIP20, wanda da shi ne za mu turo wannan Simbat ɗin kenan. Idan ka shigo sai ka dawo a ɓangaren wallet, gashi nan ba 0.1 USDT sai ka danna akai. To wannan address ɗin shine za mu kwafa, sai ka ce receipt, sai kai copy ɗinsa. Duk da shi ne a saving ɗin nan, na nuna muku ne kawai don ku zo ku kwafe shi kenan. To sai mu dawo, sai mu tafi ɓangaren wallet, sai mu danna akan transfer. To address ɗin duk da shi ne akai, to amma bari mu cire wannan ku gani, sai mu saka wanga sabo da muka kwafo kenan. Za mu cire wannan, sai mu kwafa shi gashi nan, sai mu kwafa shi kamar haka. Yawwa, sai ka zo ka saka, amma ni sun ba ni dama zan cire 2,461 ne, sai in sa misali 2,461.5, sai in danna request withdrawal. Kun gani ko gashi nan withdrawal request creating, an riga an tura mana, sai ka danna OK. Gashi ne na pending, wanda idan za mu yi cancel a nan wajen kuke ganin cancel, za mu yi cancel, to mu ba cancel za mu bar shi a pending ɗin nan ne har ya zo ya sauka. Sticker ɗaya transfer ɗin ga ta nan, ita ma wannan token ɗin shi ma za ka iya tura shi, kuma an ban dama zan cire 1.4 kenan, sai in danna 1.41, sai in danna kamar haka. Tun da duk wallet ɗin ɗaya ce, shi ma sai in danna OK. Kun gan shi ne shi ma gashi nan withdraw ɗin shi ma yana pending. Ta yadda idan suka sauka za mu je mu duba su a cikin wallet ɗin da muka tura su kenan. So haka ake yin wannan withdrawal ɗin kenan. Allah ya sa mu dace. So ga waɗanda ba su buɗe ba za ku iya zuwa ku yi rijista. Ina roƙon ku idan wannan ne kuma farkon zuwan ku, ku yi muna subscribing, sannan ku yi sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video insha Allah.